Sunana Comrade Musa Aliu. Sunana Alay Salu. Sunana Mala Abubakar Usman, wanda aka fi sani da Garba Okoye. Sunana Nuruddin Shu'aib. Sunana Saidu Hamza. Sunana Muhammad Wanne. Homa Financial Secretary Drafish Asosace Kure Market. Sana'an fawa nake yi. Sana'ana sai da ɓangaren kan shanu, kafan shanu, naman kai da sauransu. Ina sana'a a nan garin Mina, headquarter jihar Niger, Nigeria. Ni mahauci ne mai naman kuma awaki. A fannin naman kuma ina sai da kashi ne. Kifi nake sayarwa, ice fish, da kaza, da toki, da gizel, da sauran society. To, al'amarin dai ya kai yanayin da dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda halin da ƙasar nan ke ciki abun dubawa ne sosai. Yanzu mutane da ana sayan nama don a ji daɗin rayuwa ne, yanzu mutane ba ta nama suke ba ma, hankalin mutane ya karkata ta ya za a yi samu mudin gari na masara. Yau mudin garin ma ya gagara. Yanayin tsadan dabbobi, ga dabbobi sun yi tsada, mutane babu kuɗi a hannun. Saniyar da aka saya a baya 30,000, yau muna sayan ta naira 160,000. Abun dubawa ne shi ma. Mu hawa-hawa kayan masarufin ne, shi ya samu kuma sana'a mu sai ya kasance namu mu, tunda bai zama dole a sayi ba. To dawaye baya ma, ya da da. Ka gane? Saboda shi abun da ya zama dole kayan masarufi da sauran abinci sai ya zama dole a saya. In dai mutum ya samu abincin da zai ci, ƙila ba lallai bane sai nama ko wani ganda. Da ana yanka shanu kamar kusan 100 ma sama da wani abu. A yanzu an yanka shanu a yanka 40. Mahauci kayan shi ba irin kayan shago bane. Masu kayan shago wataƙila wani ya sai kayan shi da arha, tun yana arhan. Yanzu da yake tsada sai ya sai da tsadan maimakon ya sai da arha. To shi nama ba haka bane. Nama tun lokacin Jonathan muke sai da kilon nama 2,500, 2,700 zuwa 2,800, kuma har yanzu haka yake, bai canza ba. Kuma ga shanu na bala'i kullum. Mahauci shi mai tawakkali ne, in ba tawakkali ba yaya mutum zai saya sa ya mutu a mota? In ya yanka duk duniya ba wanda ya sani. Amma haka zai yi haƙuri ya kai shi abatuwa, ya kai shi kwata, yana ji yana gani shi da kanshi, ya banka mai wuta ya kona, don yana da imanin in abin shi ya mutu ya yar. Ya shafa sana'a na ta fannin ƙara kuɗin man nan da aka yi na farko kenan. Shi ya kawo mana hawan kaya, ga wannan abun kuma da ya shafa fannin Nijar ɗin nan an kulle buda. Shanayen da ake shigowa da su daga Nijar yanzu ba sa shigowa. Duk wanda suke kudu yanzu nan suke zuwa sayan shanu. Ga komai da komai na shanu ya yi tsada yanzu. Cinikinmu yanzu, ɗan cinikin da kake yi da biyu, cikai irin za ka yi ciniki ka yi 15,000, 20,000, yanzu da wuya za ka samu ka yi 10,000, 5,000 ma. Wallahi abubuwa sun tashi a wannan tsakanin. Ni dai abin da ya shafi ɓangare na kaya, na kaya ne da ake fito da shi daga waje. To kuma dala ta tashi. To daga tashin dalan nan kimanin sati ɗaya kenan yanzu haka zuwa yau, aƙalla kowanne katon a cikin kayana ya samu ƙarin kamar naira 5,500. Kullum ko abin da na so, to gobe na koma kamfani sai an ƙara. Kuma mutanen ai ba ciniki, kuma kai kake kana kallo, saboda jama'ar duk wanda ya zo ya kaga an ɗan ƙara mishi kuɗi da inda yake siya, kuma ba su kuɗi gare shi ba, sai kaga ya wuce. Kaga an samu losing ɗin ciniki. Amma sakamakon lokacin da yake da ɗan sauƙin, to da mutum ya ji sauƙi kana gaya mai zai tsaya isa. Da muka ɗan sai da kaman katon 5 zuwa 6, to amma yanzu katon ɗaya ma sai gagara sayarwa. Tashin farashin man fetur da kuma kayan masarufi da tashin dala. Tsadan man fetur, to dole kaya abubuwa su canza. Kamar yadda farashin mai ya canza, dole kayan masarufi su canza saboda matsalar transfer. Abinda za a ɗauko ma, da ana ɗauko mana kwali daga Hadeja 500 har zuwa Amina, daga Jigawa zuwa Niger
ana dauko shi 500 yanzu ya dawo 2015 so kaga kuma idan zamu sai da kuma mun kan sai katin din nan kaman 25,000 yanzu ya koma 40,35 kuma a cikin waɗannan kuɗin ne a haka din zamu sa kuɗin mota din kaga dole abubuwa su yi dan tsauri ga mutane kuma yanayin mutane da zasu so wani zai zuwa sai in ya ga abun ne yana da sauki ya zo da niyyar sayan na 1,000 ga da sauki zai sayi na 2,000 amma yanzu 500 ma tana gagaran magidanci kashi